wallahi al'azimi da in dan Najeriya ya je gwada kanshi da wani a wajen musabaka, wancan sai ya rena kanshi, kamar yadda kowa ya gani da aka yi gyara dangane da alqur'ani. Qur'anin ba shine dai ba ake karantawa, amma sai aka yi gyara dangane da ana karantawa ba tajwidi, da ana karantawa ba tafsiri, da ana karantawa ba ulumul qur'an, sai aka dawo aka zuba waɗannan abubuwa, sai ya zama ɗan Najeriya idan yana karatun alqur'ani yau sai ka ce kamar ba quraishi ne, sai a je a haɗa shi da 'ya'yan quraishawa a cikin garin Makka. Sarki ya tabbata ga Allah, sai ɗan Makka ya faɗi, sai ɗan Najeriya sai ya ci, sai ya dawo kuma sai a bashi kujerar hajji a ce ya sake dawowa Makka ɗin nan. Me yasa? Saboda an yi gyara. Abin da da'awanmu ta salafiya take kira zuwa gare shi kenan. Wajen hadisi ma a yi gyaran, wajen fiqh a yi gyaran, wajen tafsiri a yi gyaran, wajen nahau da sarf duk a samar da wannan gyaran. Idan aka samar da wannan gyaran za ku yi mamakin yadda ɗan Najeriya zai zama. Don haka na ƙalubalance ka, duk wata jami'a ta musulunci da ke ƙasashen duniya yau, ka je ka samu 'yan Najeriya a ciki, ka je ka samu yadda suke da zakakuranci a ciki, saboda sun je sun samu kansa a inda aka gyara syllabus din. Saboda haka da ɗan Najeriya ya ɗauki hannu shi kenan.